ban ji aikin da yayi kaunar ka samu in yi sawa ahalan bi kai dilewa da uban gidan annabawa ne mukabin kadai cewa da Allah ta'ala ban ji aikin da yayi kaunar ka samu in yi sawa da sunan ka ya sarki gwani masani na so nake kaman dama na waki gwani na kayo bo shaki hari wanda ke haska rana abun alfahar da kai ya almusu da bana shi yasa ban ji zan iya daina yi maryabo ba abin da ya koya har ma da fili kai mun lamunin na fada zamana da rali masana'in suka yi jiya ban si mun sa'ali tambatin da nake wani ziri nurul kamali ban yi aikin da amsa ta saban sa na darba salati wanda ciki babu irga sake ninka shi jallabi ko tinani ya farga ni ko ga wani rami can ina so na dirga rabbinka abinta da ni ka karan balaga yi wannan yabo na gama shi bai sha wuya ba kasa da sahabu sun samu girma wanda kaunar su kullum na ije mulli dama yawan san shi shine ke da damun salama kun ga sadiqu shi da aliyu angon karima su mai shi da faruku ban wuce ba su ba na gaisar da sarki shehu hijani daga imamu zai ban masauki abajila ni karkabari a can zan tafarki inda baraha ba sai mun sa da shausanu ko ki imamu kafi su ko daren su ba zai suwa haske kawar da duhura bauta da tsira so nake na kusanta da kai surajen munira yi min lamunin kaunar ka in samu tsira kan zamo banda aiki sai yabo gun ka nura dan kalla da dan girma bazan fargawa ba yayi dole mu daina barci a taki ni masoyin muhammadi zai zamo mun aboki a rike san muhammadi ya zamo mun tafarki dan da dama a yau mata su kan sa su shauki ya bazan haukace kan da hashu ma gabawa be kyautu mu zamo da bamba din ba za ki ta annabu din ba ba zan take ba tambatin yi da basawa ba zan lamuni ba ne yau ba ni ban roƙa ba in ban ta shi ba ban zamo dan halak na gani a ce gani can ba ya yi kunci
da daci zan ji na koshi ba maganar akawan abinci ban ban sani ban na rubutu abinci sake yi da dai naga annabun ko abarci nayi farhan narar raba dukiya ba kadan ba abin da kuke zato ya tabe ni ni ba murna nake almasu da baya kulani babu zancen siya dan arziki ne ya ganni dan mukami na masu yabo ka dauka ka bani kare saitani ya zamanto bazan farga baba sabon kamar shi kudaina wanda karke masowa ne tamar gu ya zauna dan kiyama ka kafa Allahu shi za ya nuna yayi malla birin duk wanda manzo ya nuna mai rahamar da shi kansa ma zai zato ba yayi shiru bane yayi ƙarya ran da ba mai uwa ballan tana ai maraya abinda ka tashi da shi fa ba musaya Allah ta shebu mu da rasuliran auna kaya dan ko in babu kaiwa gudura za mu shawa kai ne lewa da uban gidan annabawa me mukabin kadai cewa da Allah ta'ala ban ji aikin da yayi kaunar ka samu yasawa gaban kaure sanuwa kaure san baka barka abu girman da yayi yana ka tila sa aso ka wala duk har mutane na bayanai akan ka abu ne kauni din da ilahu ya girma baka kai ka burge shi bai taba juya baya da dai ba tafarki ilahiya azabe ka yafi sannu baba ga Zainabu mai fararen mayafi farji ne rabuna mai tauku ba masu kaifi so nake yi na sadu da kai ina kuma da laifi abuwar rabu ta ba abin da ban bayyana ba wanke mai zinifi ya kuma da sauta masu rauni da ba aka san sakai mun sigata ishe ka mai labuni haduwa da kai ne rabauta amma ko ba ta Allah wanda ke sai shigar da shi ake wala da magiyinsa ba za ya sha ba ni kaje kai har da mama laban ka za ka san ba kamar me ta buwa mai buraka wanda Allah ya yarda da shi ya sanya gaban ka duk makiyo Muhammadu Rabbi ya sa hisar ka wanda Allah ya daure ban ga bi fidda shi ba
kai nake so baburan juya baya ta rike san ka baba ganar ai mun musaya ni fa wallahi sai bai san ka zan wa biyayya wanda ko digi ya ja ni cikin ka bana ragayya ni da shi babu sulhu ba zai yi mun farjini ba Nipa baba tinai saranda Na higa bada mekinda Na sabulada Bani yung mziri agare shuko zai ibada Anduwa tada shiza insana dokai na sanda Ni hapunta na kawana mbazam parga wawa Inta bada akan ga tsirrai da dama dukkanin annabawa na ji sun sallama ba sun gama lafiya ko ansa a cikin salama da koyar kibi sai gobe ne zai lada ma dan da tuba ya kore ga shi bazan tausaya ba Shiriyar ado kake mai fararan hakuri cika kun gidanu sayyidil amrari ke gidan Aisha kaunar kana sa sururi kana da fitar da mu ka shirya ahalin dusuri ba halin tar da bata tabayin salati ga kai ba